Amina Awal Makurari daga Furium News. Ga manyan kanun labarai 10 na satin da ya gabata. Da misalin karfe 10 na safiyar jiya, wasu matasa suka kone a da sauran masu fashin waya a kofar Kabuga bayan yunkurin da suka yi na kwace wayar wani. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wato EFCC, ta ce wasu 'yan siyasa da take zargin su da cin rashawa na ƙoƙarin fita daga ƙasar kafin su sauka daga mulki ranar 29 ga watan Mayu. Shugaban kula da zirga-zirgar ababen hawa, wato Karota, Honorable Baffa Babba Dan Agundi, ya ajiye aikinsa a yammacin Juma'a 19 ga watan Mayu shekara ta 2023. Uwar gidan shugaban Najeriya, Aisha Buhari, ta shaida cewa shugabannin ƙasar Najeriya ba sa buƙatar fita ƙasar waje don neman lafiyarsa a nan gaba, biyo bayan ƙaddamar da katafaren asibiti ke gidan gwamnati na Abuja da wasu mutane 21 da aka yi a ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar cafke Fatima Yusuf, mai shekaru 35, wacce ke zaune a unguwar Gadon Kaya, wacce ta yi yunkurin kisan wata yarinya mai suna Sharifa Usman, mai shekaru 8 a duniya, ta hanyar caka mata wuka a cikinta. 'Yan Boko Haram kimanin 511 sun miƙa wuya a cewar rundunar sojin Najeriya a yankuna da dama na arewa maso gabashin ƙasar. Kakakin rundunar sojin ƙasar, Manjo Janar Musa Dan Madami ne ya bayyana haka a sanarwar da ya ranar Alhamis a Abuja, babban birnin ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta fitar da jadawalin mako ɗaya na bikin miƙawa zababben shugaban ƙasar, Bola Ahmed Tinubu, wanda aka tsayar 29 ga watan Mayu don zama shugaban ƙasa na 16 a ƙasar. Wata mata 'yar ƙasar Amurka mai suna Dorothy Fideli ta auri kanta bayan shekaru 50 da mutuwar aurenta, da shekaru 77 ta auri kanta ne a wani bikin iyali da aka gudanar a ƙasar Amurka. Kamar yadda amarya ta faɗa kafin sanar da auren nata, ta ce, "Na yi iya bakin ƙoƙari na amma na kasa, to me yasa ba zan auri kaina ba?" Ƙungiyoyi na ƙoƙarin siyan Sadio Mane. Manchester United da Newcastle United na shirin ɗauko Sadio Mane bayan da ya kasa yin katabus a gasar Bundesliga da ƙasar Jamus. Sunana Amina Awal Makurari daga Furium News.